kai InyaMura nan tai amma InyaMura nan tai InyaMura tai InyaMura kuma alaji ina kai ina InyaMura duk ga ƴan Hausawa wanda suka fice kyau me zaka da ita kai musu to ina jin ka ji Alhaji ya ga yarka ya je sayan magani a kemis nan take sai ya ji ya kamu da santa kuma ya ga ya kamata a ce ya aure ta sakamakon haka ne ya ce lallai sai mu zo mu same ka domin mu nema masa aurenta a gurinka. Na Chinyere, my beautiful daughter. Chinyere, she is very, very beautiful. And kun ce Alhaji yana da kudi. Warai kuwa Alhaji mai kudi ne. Amma ya risi wanda zai turo si wannan. Ai mu ne mutanen da muka fi kowa kusanci da shi. Kariya ne, na lai. Akwai wanda sun fi ku mutunci a gurin Alhaji. Wanda sun fi kusa da shi. Ba wanda suka fi mu mutunci a wajen Alhaji. Domin kuwa wannan da kake kallo, wan mahaifinsa ne. Wannan kuma kawunsa ne. Ni Don't talk a bit. Huh? Yes, sir. Kariyanku. Go tell and say, me, Papa Chinedu, ba zan ba da ya ba sai na ga wannan dattawa guda biyu masu mutunci. Sai na ga wannan dattawa masu mutunci. Idan shi mai kudi ne, sai gane. Idan shi mai kudi ne zai gane magana da na yi. Don haka ne, ba zan ba wani yana ba, yaro na ba. Sai wannan dattawa biyu masu mutunci sun zo nan gidan. Idan za ku gane kofan da kun shigo, ga lafita ta gurin. Jot. Kaji wani kuma da na warin taloshi. Jot. Wa'annan mutanen da yake faɗi wato mutane ne masu mutunci da daraja. Wa'annan mutum biyu su ne farare bugun Abuja.